Kayan zamani don Allah dai ku nemo aiki. Kayan zamani don Allah dai ku nemo aiki. Bismillah Allah ya Rabbana ka gafarce ni. Assalamu alaikum ya jama'a, assalamu alaikum. Ni haske yaro na taho da wani bayani. Yanzu gayun namu ba su neman aiki, sai dai shan shayi. Dare da rana fada da wanda ya ta wulga, sai su ce ma aboki a kira gone se, wanda ya gaje se, ni ne raka bai se, ka mi gonodin kashi MC gayi, bai shi ya waye. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. Ni haske yaro in nace gayu da Allah dai su nemo aiki. Sai su koma gehe sai su ce mina haske, ai mamma a gwanda, ai babba a gwanda, aikin mi zan yi ga Allah kauce ba hanya. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. In mun yi aiki za mu gina kasan mu ta Niger. In mun yi aiki za mu gina kasan mu ta Niger. Mu ƴaƴan Niger, masoya Niger, masu kishin Niger, sai mu je mu yi aiki domin shi zai gina kasar mu. Sai mu je mu yi aiki domin shi zai gina kasar. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. Na kira ƴan Niger, maza mata. Na kira ƴan Niger, yare da manya. Dukan mu gaba ɗai, sai mu tashi ga aiki. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. Komersan namu, sai ku nemo aiki. Gwamnatoci namu, sai ku nemo aiki. Leburori namu sai ku nemo aiki, manoma namu sai ku nemo aiki, ina makiyaya namu sai mu nemo aiki. Ni haske yaro yau na yi kiran ku, duk ƴaƴan Niger, masoya Niger, sai mu tashi ga aiki. Kayan zamani ga Allah ne ku nemo aiki. Kayan zamani ga Allah ne mu nemo aiki. Kayan zamani ga Allah ne mu nemo aiki.